a lokacin da aka yi maganar wannan ta shiga ciki a lokacin a cikin magana ta wannan kalmar da ka faɗa yanzu ta shiga ciki kalmar tambaya ta shiga ciki a lokacin da na yi magana shi ke nan ba ka san ma ka fahimta gidan da kana son ka fahimta da kana son ka fahimta da ka ce ba su gaba ciki sai mu je magana ta gaba to yanzu sai ka shigo da ita kai tambaya ka gabatar da alaƙa kaga yanzu karkaiwa annabi ƙarya dan hadisin ba haka yake ba karami mai tawa miji da larabcin sa tsakaninka da Allah haka yake ai yana cikin bulugul maram karami mai tashi miji a'a sai ka faɗe shi ka ce annabi faɗa yi na tabbatar ba haka wallahi tallahi ba haka annabi ya faɗa ba kai sai ka sake yin karatu ka duba shi lokaci idan baka fahimci abu ba ka bari ka fahimce shi yanzu ka gani abin da nake faɗa na fahimce shi shi yasa muke faɗa idan ka fahimce shi ta fuskar karatu sai ka yi magana a kai amma in baka gama fahimta ba kai baka fahimta ba ya zaka ka fahimtar da wani ya gane ni abin da nake cewa hadisin yadda ka kawo shi ba haka yake ba so yake ka kawo mun shi daidai sannan in yi magana a kansa ya zai ne ka sani shi ka san dai mu ne ya zai ne ka sani shi kawo shi yadda yake sai a fassara shi amma na rantse da Allah yadda ka faɗa ba haka annabi ya faɗa ba na tabbatar in ka ce haka annabi ya faɗa kai wa annabi ƙarya annabi kuma ya ce wanda ya masa ƙarya za kuma sa auta ya hakuri bari mu koma kan hadisin wancan mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda bai yi yaki ba wa lam yuhaddis nafsuhu bi ghazwin bai kuma labarkawa kansa yaki ba mata mitatal jahiliya yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya mita ba maita ba mitatal jahiliya yayi mutuwa ta mutuwar jahiliya daga cikin marwayata hadisin akwai imamu muslim ka duba sharhin sa tsakaninka da Allah cikin muslim na imamu nawawi na dawo da shi kanki na ji mutane sun yi takabbara sai na kyale su na shiga wani ba dan na kyale ka ba dan na dawo yanzu na dawo kan hadisin na yanzu zan baka ansa kai amma yanzu kai ka karanta hadisin ka dawo mun larabcin sa sai na tambaye ka shin ka duba sharhin sa cikin muslim na imamu nawawi to kaga inda kuskure yake to kaga wannan shine kuskure kuma yawa shine zan baka ansa yanzu wannan shine adalci ka kyauta da kaiwa kanka adalci kaga da ka dauki mujarradin hadisi shi kadai gayan ka fassara ba tare da ka dokano fahimtar magabata ba anan kuskure ne ka gane yadda hadisin yake duk wanda ya mutu yayi mutuwan jahiliya baya nuna ya zama kafiri kamar yadda duk wanda ya mutu ba tare da wani shugaba da yawa mubaya'a ba shi ma yayi mutuwan jahiliya baya nuna kafiri ne shi abinda ake nufi manzon Allah ya siffanta mutanen jahiliya a matsayin ba tambaya kake ba kenan to sai ka bari a gama okay mu shiga wata magana ina fata an fahimta mu koma shirin kan wata hadisi ya hakuri mala duk wanda ya mutu bai yi yaki ba bai labarta wa kansa yaki ba yayi mutuwa ta jahiliya haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi shi nace me ake nufi da mutuwan jahiliya abinda ake nufi da mutuwan jahiliya baya nufin ya kafirta domin idan yana nufin ya kafirta banda wannan akwai waɗansu hadisan duk wanda ya mutu ba tare da yayi mubaya'a ga wani shugaba na musulmai ba shi ma yayi mutuwa ta jahiliya to kaga shi ma baya nufin ya kafirta dan saboda akwai hadisin Mu'adh bin Jabal shi ma cikin Bukhari
lokacin da Mu'az bin Jabal manzo Allah ce da shi innaka mur'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda akwai jahiliya tare da kai, amma bai kafirta Mu'az ba. Abu Zar al-Ghifari jamil jiddan bai kafirta shi ba. Me yake nufi? Yani fika khislatun min khisal al-jahiliya, a tattare da ka akwai wata dabi'a ko halayya irin ta mutanen jahiliya. Ina ba za mu fahimta. Wanda ya mutu bai yi yaki ba, bai labarta kan sai yaki ba, dan ya da musulunci ya mutu a tattare da shi akwai wata sifa ce ta mutanen jahiliya. Wanda ya mutu ba tare da wani shugaba da yawan mubaya'a ba, ya mutu a wata sifa irin sifar mutanen jahiliya. Mutanen jahiliya a Makka ko Madina ba su da sarki ko shugabanci ɗaya da ya kadaita su. Kowace kabila suna cin gashin kanta ne, kowane family suna cin gashin kansu ne. To sai manzo Allah ya kwatanta mutuwa a irin wannan yanayin da mutuwa a irin wancan yanayin, yani tashbihu halatin bi halatin la tashbihu al-mayyit bil mayyit. Kamanta halin mutuwa ne da halin mutuwa, ba kamanta mamacin da mamaci ba. To anan wannan matsalar ne. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan nasoshi mu kalle su. Ya rage ni mu dawo kan jihadi. Jihadi me matsayin su cikin addinin musulunci? Tambayar nawa ba ka fahimta ba. Da abar ne kure karshen tambaya. To kai karshen. Shi nake so. Wato tambayar nawa ɗayan dama akan shi ba ban fidin ban fahimta ba kamar saurance ne ka fito da wato ka fito da abin fili abin da na ce kai ka fahimce shi. Idan mutum ya mutu bai yi jihadi ba, rashin yin jihadinsa ba zai hana shi shiga aljanna ba. Magana ce ta na faɗi ta son mai faɗa. Idan mutum ya mutu bai yi jihadi ba, rashin jihadinsa ba zai hana shi shiga aljanna ba. Ka fahimci wannan? Idan mutum ya mutu bai yi hijira ba, rashin yin hijirarsa ba zai hana shi shiga aljanna. Domin rashin yin hijira laifi ne, kabira ce daga cikin kabaya, amma ba kafirci bane ba. Rashin yin jihadi rashin yin jihadi laifi ne, kabira ce daga cikin kabaya, amma ba kafirci bane ba. Amma rashin yin tauhidi kafirci ne. Ka fahimta? Ka kyale wancan na hijira da wancan mutuwar jahiliya, me ya tambaya ta gaba? Mutum mutuwar jahiliya da hijira, ni dama tambayar nawa ba ka bar ni na gama karshen sa bane. To ita gaban yanzu wadda yanzu mun fahimci, ka fahimci na fahimci ka. Ita gaban ba zai hana shi, shin wannan abun ba zai hana shi wuta ya shafe shi ba, wannan dama shi ne tambayar nawa. To amma ba maganar su ta wanne maganar nawa akan shi wanda ya mutu akan jahiliya ne, wanda ya rasu akan jahiliya, abin da wato akan bai yi jihadi wanda ya mutu wato ayi hakuri ba wato ba wai abin da mala ka dena magana da su ni da kai ko muke magana, ni ina fahimtar kai kuma kana fahimtar ba wai nuna ga da neman sani ko ni a'a wallahi na fahimce ka na fahimce ka bai ko fadi magana wato abu da ne nake nufi wannan kawai shi wannan mutuwansa da zai yi bai yi jihadi ba kuma bai yi niyyar jihadi ba, shin wannan zai kare shi wajen wuta ya shafe shi? Ok, na fahimci maganar ka. Shi bai yi jihadi ba, bai labartawa kansa jihadi ba. Mun ce wannan ba zai hana shi shiga aljanna ba, tunda ba kafirci bane ba. Amma yanzu maganar shi ne, wuta na iya shafarsa ko ba za ta iya shafarsa ba. Yawwa, ansarta shi ne yana karkashin mashi'a. Idan Allah ya ga dama ya gafarta mishi, in ya ga dama ya yi azaba gwargwadon laifinsa. Amma ba zai dawwama ba cikin su wuta tunda ba kafirci bane, karshe zai tafi aljanna, tunda Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan abu da ya bayyana ko ni ma a hakan nake. Shikenan ba wani abu bane wannan. Kawai wutar zai shafe shi akan wannan laifin. To amma mashi wanda wuta ba za ka iya tabbatar masa za ta shafe shi domin nusus na wa'id a matsaya ta ahli sunna ba ta kawar ko mu'tazila ba. Nusus na wa'id na cewa wanda ya sha giya za a yi masa azaba, wanda ya zina za a yi masa azaba, wanda bai yi hijira ba yana da halin yi za a yi masa azaba, wanda ya mutu mutuwa ta jahiliya ko bai yi wa shugaban waya ba za a yi masa azaba. Nusus ne waɗanda ake kira nususul wa'id. A wajen malaman sunna a iya yafewa mutum, a iya kama ta da laifin, amma ba zai dawo cikin wata mutum da ba kafirci bane ba, saboda ka'idar wayin kulma duna zalika liman yasha. Sannan kuma a iya yafe masa
sakamakon rinjayen waɗansu ayyuka na alkhairi saboda innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin a iya yafe masa domin tubu ila Allah tawbatan nasuha asarabakum an yukaffira ankum sayyi'atikum a iya yafe masa domin rinjayen istighfari wa an tastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla a iya yafe masa saboda dalilai guda 12 da Ibn al-Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in abinda muke so yi magana akan ababai ne guda uku kuma waɗannan ababai guda uku duk sun shafe mu a nan cikin garin Maiduguri a zuwan da na yi kwanaki na kwana ɗaya na ce da ku a yanzu a cikin garuruka na arewacin Najeriya kila Kano ce kadai za ta ɗara Maiduguri zunzurutun samari maza da mata masu kishin addini matasa maza da mata masu kishin addini kuma ina jin Maiduguri kuma za ta ɗara Kano ta fuskar kusan a nan wurin galibi duk mutum 10 da za ka gani akan titi kila 7 ahlus sunna ne ko ba haka ba an sami nasara mai tarin yawa wannan zai nuna maka wannan idan ka ga yadda matasa dinnan maza da mata suke halartar wuraren karatu suke halartar wuraren qiyamul layl lokacin Ramadan suke halartar waɗansu ayyuka na alkhairi wannan alkhairin an same shi mai tarin yawa a nan gari abu ne da ya kamata a yi wa Allah godiya a kai kuma abu ne da ya kamata a amfana da wannan din domin an taru mai rage aiki to lokacin da aka taru kuma aka fahimci gaskiya dan aka gane lalle sunna ce bi ba bid'a ba kuma aka gane lalle tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai zai kai mutum gacci to kuma daidai lokacin sai ya kasance matsaloli suna ta faɗowa yau ka je can matsala yau ka je can matsala irin matsalar da idan mutum yana kallanta ma wani lokacin sai ta kashe masa gwiwa ya ga cewa bai kamata ma ya zo ya samu kansa cikin wannan matsalar wannan tsakani da Allah shine babban abin da ke cikin zuciyata kuma wannan kisa na dauki wajen wata kaza ban zo ba saboda kawai sai na ji ba ni da sha'awa yanzu in samu kaina cikin matsala domin in bid'a ce ta yi yawa dan in zo in yi rikici da bid'a dan in kokarin tabbatar da sunna wannan shi ne kaso amma in zo yana ta rigima kullum tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna kana musu sulhu ko kace su yi kaza ko su kace su yi kaza wannan ya bata lokaci ne bata lokaci ne kwata abu ne mai dakushe himmar mutum abu ne mai sa gaba ɗaya jikin kai mutu abu ne mai sa gaba ɗaya zuciyarka ka ji cewa baka da sha'awar ka zo ka samu kanka cikin rudani makamanta waɗannan to abubuwan da duk kuke tattaunawa akai ko kuke rubuto tambaya akai tun da na zo shekaran jiya rubuto tambaya ake a za a yi hijira a ba za a yi hijira ba a za a yi karatun boko a za a yi demokradiyya duk tambayar da aka yi ta rubutowa tun da na zo kenan ni kuma na banza da ku da gangan dan in karanta muku abin da zai amfane ku sama da wanda kila ba zai amfane ku da yawa ba ma'ana inda na biye muku akan maganar hijira da demokradiyya da karatun boko da tun da na zo abin da muke kenan kuma dole a rabu gida biyu waɗansu su ce sun yarda waɗansu su ce ba su yarda ba wannan rabuwar da aka gida biyu ba sabon abu bane shine abin da kuke ciki tun wata 6 ko wata 7 baya da haka babu wani cigaba kenan ban haifar da komai ba na zo na samu abu a yadda yake kuma na sake barin sa a yadda yake amma da ne shiru na manta da su da mu karanta kitabul janaiz muka zo mu karanta kitabul zakati wa zai iya lissafa adadin hadisan da muka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ba komai cikin hadisan sai in ce ana bi hurairah ta qala rasulullahi sai ku ce wannan hasana ce min hasanatiku sallallahu alaihi zaka faɗa da shi yasa aka ce mafi ribar mutane a duniya masu karanta hadisin manzon Allah domin ko da ba komai da za su ce a duniya sai sallallahu duk motsi kaɗan sallallahu alaihi wasallam ba riba da tafi wannan ko in ce tana daga cikin riba mai girman gaske to shi yasa sai ne shiru ku je mai tambayar da demokradiya ya je ya yi kare yi ruwansa mai tambayar boko ya yi boko kare yi boko waye mai tambayar kaza mai kaza mai kaza shi kadai ba zan muku mukaddima sa da kaza da kaza sai dai kowanne in nazo kansu ku ji shi idan daga kuma labara guda uku da fahimta ta game da kowanne da shawarwari da yadda za a gyara kowanne abu na farko maganar hijira da ake ta yi waɗansu ce a yi hijira waɗansu ce kar a yi hijira idan za mu yi abin a ilmanci ana yin hijira daga ina zuwa ina hijira duk inda take ko da a yi daga garin kafirci zuwa garin imani
ko a yi ta daga gari na tsoro da firgici zuwa ga gari na aminci. Hijira daga gari na kafirci zuwa gari imani irin hijirar da manzon Allah ya daga Makka zuwa Madina. Hijira daga gari na firgici da tsoro zuwa ga garin aminci ita ce hijirar da sahabbai suka yi daga Makka zuwa ga Habasha. Ai Makka din kafirai ne, Habashan ma kafirai ne a wancan lokaci. In Makka sun ce al mala'ikatu banatullahi, mutanen Habasha sun ce inna Allaha salisu salasa. Amma a lokacin manzon Allah ya ce sahabbai su fita daga Makka su tafi Habasha, ba wai dan nan kafirai ne can mummune ba, dan nan mummune ne can kafirai, saboda waɗannan kafiran suna yaƙa sun hana su addini, waɗancan kuma za su kyale su akan asasin da kundi da kuma ne dini. Sai manzon Allah ce ku je can din ku samu damar yin addinin ku, ya fi ku zauna nan gurin inda za a hana ku yi, an hana ku koda kan bayyana cewa neman mu ne ba an hana ku. Gara ku je inda kun bayyana ku mu ne an kyale ku, kuna sallan ku, kuna abubuwan ku, mutanen garin ba ruwan ku da nasu ba ruwan su da naku, ya yi muku sauki. Yasa suka yi hijira suka tafi can gurin. To kaga hijira kenan, ko daga garin musulunci zuwa garin kafirci, ko daga gari na tsoro da firgici zuwa ga gari mai aminci. To shikenan idan zaka tashi daga Maiduguri, idan zaka tashi daga Kano, in zaka tashi daga Kaduna, daga Sokoto, Zaria, ashe kenan dalilin da zai sa ka bar waɗannan garuruka, ko dai ka ce garin kafirai ne, da haka zaka bar garin, ko ka ce garin a'a gari ne da firgici, to kuma sai mu kalli ina zaka, can inda zaka mu ne in ka ce waɗannan kafirai ne, can inda zaka akwai aminci in ka ce na akwai firgici, bayyana wa mutane firgicin da ke nan da barazanar da ke nan, gamsar da mutane amincin da can inda zaka ce, bayyana wa mutane ya aka yi nan suka zama kafirai, bayyana wa mutane ya aka yi can inda zaka suka zama mummune. Idan kayi haka ka samu sauki, idan kayi haka ka samu sauki. Duk wanda ba zai iya haka ba to ya tabbatar son zuciya sai ke bi ko yana bin abin da shedan ya kawata masa. In dai kawai haka ne wani abu ka kalla, ga gidan sinima, ga gidan giya, ko shirka babu, waɗannan munkarat ne, waɗannan munkaran ne da ya kamata a yaƙe su, a faɗa su, a hana su, a yaƙe su a matakai da za a iya. Marra aminkum munkaran fali ga ilhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati. Idan ka bi wannan hadisin, da wanda ya yaƙi munkari da hannunsa, da wanda ya yaƙa da harshensa, da wanda ya ƙi da zuciyarsa, dukkanin su mummune da ko akwai kafiri cikin su. Amma wanda gashi abin a zuci ma bai yaƙe shi ba, shine ya kai matsayin manzon Allah ke baya da imani kenan a zuciyarsa. To da wanda ya yaƙa da hannu, da wanda ya yaƙa da harshe, kaga da sun samu dama na siyaka. Tunda suna da damar su hana da hannu, suna da damar su hana da harshe, za su yi hijira su bar wurin. Duk malamai sun yi da ba za ka hijira ka bar waje ba wurin da ka iya hana munkari da hannu ko ka hana shi da baki. Ka iya hana munkari da hannu ko da baki, to sai ka tafi ina? Sai ka tsaya ka hana shi da bakinka, ka yi ilimi, ka yi hudu ba, ka wallafa littafi, ka faɗa a jarida, ka faɗa a rediyo, ka faɗa a talabijin, ka yi wa'azi dare da rana da annabi Nuhu yi da autu qaumi laylan wa nahara, ka yi wannan, ka hana munkarin, ka gamsar da mutane da dalili, ta yadda idan an ce giya ba kyau, kana da matakan giya guda 4 da shari'ar musulunci ta duka ta haramta, ko kuma kafin a zo mataki na ƙarshe na haramci. Ayar cikin suratul Nahl, ayar cikin suratul Baqara, ayar cikin suratul Nisa'i, ayar cikin suratul Ma'ida. In ko baka da wannan matakin, kai ma sai dai ka faɗa giya ba kyau kai shiru, ba za ka yi wajibi ba. Dan an ce kawo dalili ba za ka iya ba. To sai ka ce me? To kuma sai mu kalli, in kun ce wannan garin kafirai ne, Kano, Kaduna, Zaria, Maiduguri, ko ina kafirai ne saboda suna aiki da ba dokar Allah ba, to sai a tambaye ka, in na sallama maka a bisa da ra'ayin kafirai ne, sai kuma na zauna a garin ban yi hijira ba, daga na zauna ban yi hijira ba sai na zama kafiri? Na zauna a garin kafirai, tsantsar kafirai, rinin bakaken kafirai, ban yi hijira ba sai na zama kafiri? Da wata hujja, da wata aya, da wani hadisi, da wata maganar sahabi ko tabi'i? Ayoyin da suka zargi, ayoyin da suke magana kan mutanen da ba su yi hijira ba sun kasu gida 3 a cikin Alkur'ani. Kashi na farko, waɗanda ba su yi hijira ba kuma rashin yin hijirarsu ɗin ya kafirta su. Kashi na biyu, wanda ba su yi hijira ba
amma ba su kafarta ba sun aikata kabira daga cikin kaba'ir da haka suna da laifi amma ba kafirai bane. kashi na uku waɗanda ba su yi hijira ba kuma ba su da laifin komai a sanadiyar rashin hijira ga bayanin su kamar haka. ayar da take nuna waɗanda ba su yi hijira ba kuma rashin yin hijira su ya kafarta su ne mutanen da suke zaune a garin kafirai ba sa samun damar tsayar da abin da ake kira a sha'air ta abudiyya a zahira ba sa iya yin sallah an hana su ba sa iya yin azumi an hana su zakka an hana su kuma duk da haka suka zauna suka yi tafiya inda za su yi sallah suka yi tafiya inda za su yi azumi har ma aka samu wani bangare na kaunar kafirai a zuciyarsu suna kaunar kafiran da suka hana su sallah suna son kafiran da suka hana su zakka azumi da karatun qur'ani waɗannan ko shakka babu sun kafirta ko sun yi da'awar imani. ayar da malamai ke kafa hujja da ita la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allah nafsa wa ila Allah al-masir. wannan aya je ka duba tafsirin ibn jarir qabari ka ga yadda ya bayani su wane ne waɗannan ka je ka duba ka gani ba ni da lokacin zan kawo maka nukul amma je ka duba ana magana ne akan waɗanda sun so kafirai sama da ƴan uwansu mummunai sun yadda su bar imanin su don jin daɗin inda suke zaune suna ci suna sha suna kasuwancin suna garawa ba za su yi hijira ba su je su inda za su yi imani dan kar su samu talauci a can kar su samu wahala a can sai suka fi fitan kaga so ne ittakazul kafirina awliya min dunil mu'minin sun riki kafirai a matsayin abin kauna sun kyale mu'minai wannan sun kafirta na'am to haka waɗannan suke a nan mai duguri haka suke a Kano haka suke a Sokoto haka suke a ina ne kashi na biyu waɗanda ba sa son kafirai a zuci sun kyamata kafiran a zuciyarsu kuma ana ba su damar su yi wani bangare da addininsu amma inda za su tafi can inda za su tafi za su fi yin shi 100% sama da nan inda suke inda za su tafi can inda suka tafi za su fi yin addinin yadda ya dace kuma za su ƙarawa taron musulmi da ke can yawa sama da nan gudun suna ƙarawa taron kafirai yawa a zuci ba sa san kafirai ko alama ba sa tare da su amma ku yi hijira ba za mu iya tafiya ba saboda me kila saboda daula da suke ciki saboda kwanciyar hankali saboda jin daɗin rayuwa to irin waɗannan suna nan sunan su mummunai abinda suka yi sun aikata kaba'ira daga cikin kaba'ir zunub cikin kaba'ir zunub dan ba su yi hijira ba kabira ce fa'iwa kan su yi imanin su sama da yadda suke a nan su kafa daular musulunci a can sama da yadda suke a nan su yi aikin dokokin Allah a can sama da yadda suke a nan wurin sai suka yi suka ce su san ba za su to sun da Allah ya ce alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim waɗanda mala'iku za su kashe su suna masu zaluntar kawunan su mutanen da mala'iku za su ɗauki rayuwarsu a daidai lokacin da su mutanen sun zalunci kawunan su qalu fima kuntum su ce a wani hali ko kasance qalu sai su ce kunna mustadafina fil ardi abin da yasa ba mu yi addini 100% ba an raunana mu an fi karfin mu a ban kasa qalu sai mala'iku su ce alam takun ardullahi wasi'atan kasar Allah ba ta da yalwa ku tuhajiru fiha dan ku je ku hijira sai Allah ya fa ulai kama huwa ma'awahum jahannam wa sa'al masira wadannan makoma su ita ce jahannama ko makoma ta kamuna to kaga wadannan sune zalimi an kusi musulmai ne amma sun zalunci kawunan su maganar wutar jahannama da aka yi akan mumbuni wannan ana yin maganar wutar jahannama akan ahlul ma'asi ahlus sunna duk sun san wannan masu yin giya ana magana wutar jahannama akan su masu kuke da makami ana magana wutar jahannama akan su wanda ya kace rai da ganganci ran mu'mini da ganganci ana magana wutar jahannama akan su wanda ya sata ana magana wutar jahannama akan sa wanda ya zina ana magana wutar jahannama akan sa amma wannan ya nuna ya kada da kafiri ɗaya kenan sannan jahannama da zai shiga zai dawo a ciki manzon Allah ya ce dukkan mutumin da akwai kwayar zarra na imani a zuciyarsa ba zai dawo cikin wutar jahannama
saboda haka irin waɗannan nusus su ne na faɗa muku a jiya cewa su ake kira nususul wa'i a wurin ahlus sunna wal jama'a da su mu'tazilawa a da khawarij a da suke kafirta masu zunubi da sun karanta wannan sai su ya zama kafiri in ba kafiri ba ya za a yi magana jahannama akan sa kaga jahilci kenan da shi mu'tazilawa suka kafa hujja da shi khawarij suka kafa hujja tunani ne na mu'tazilanci da khawarijanci ba tunani ne na ahlus sunna ba kafirta mai aikin zunubi mu'tazilanci ne khawarijanci amma zalimi an kutuhum haka sun zalunci kawunan su ma wahul jahannam wannan wa'id ne razansuwa ne da firgitarsuwa amma Allah na iya yake musu in ya so yana iya kama su laifin su amma ba za su dawo masu mutu ba da haka ranar tashin kiyama ta hasan masi'a tunda Allah ce wa yarku ma duna zalika in ya ga dama ya yake musu ba za ka ce ba dan me in ya ga dama ya kama su da daidai laifin su ba za su dawo masu mutu ba dan haka azzalimu li nafsihi kuwa yana cikin yan aljanna saboda yana cikin mutanen da suratul fatir ta bayani thumma awrasna alkitaba alladhina safayna min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah sai Allah ce zalika huwa al-fadlul kabir fadlan mai girma kamar wani tambaya ne fadlan mai girma sai Allah ce jannatu adnin yadkhuluna da zalimun li nafsihi da muqtasidun da sabiqun bil khairati jannatu adnin yadkhuluna in ba a ce zalimu da nafsihi ba zai shiga aljanna ba da sai a cire shi daga cikin asa biyan kadai sai ya zanto da muku tafsir da sabiqun bil khairati to da sai a ce jannatu adnin yadkhulani a kawo alif tasmi amma tun da aka kawo wawul jama'a yadkhuluna su duka su uku yuhallawna fiha min asawir min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu su duka su uku wawul jama'a الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أهلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب ثم أنجم بأن الجنة شيخ وضع شكل باري الموتى في آية الله والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم ويموتون ولا يخفف عنهم من عذابها كذا وأن ندبم وأن تندبم to kai da karanta allazina tawaffahum la tuzalu anfusuhum kace kafirai kenan haka jahilci kenan jahilci ke rashin lura da nafsi wannan bayanin da zai maka je ka duba tafsirin ibnu kasir je ka duba tafsirin ibnu jarir tabari kan daidai wannan gabar sai kashi na uku wanda ba su yi hijira ba ko ba su da laifi so da al-mustada'afina in sun so su yi hijira ba inda za su yi hijira sun yadda tsarin da ake ciki yanzu ba tsarin Allah bane amma babu inda za su je inda ake ya tsara wannan ko dai su tafi daji inda babu kowa in ka tafi daji babu kowa wannan ba hijira kai ba uzula kai duk wanda ya sa masa suna hijira wanda duk ya sa masa suna hijira wallahi jahili ne irin wannan al-uzla ake ce masa akan sai Imam Nawawi babu cikin Riyadus Salihin dan ka je inda ba kowa in ka bar gari ka je gari to shine ka hijira daga wani gari zuwa gari hijira sunanka amma ka bar gari ka je inda ba kowa uzla ba hijira ba akan wannan malamai suka yi babi to idan ka bar nan sai ka tabbatar inda za ka je ya tsara nan addini in ka bar nan sai ka je inda za ka je ya tsara nan musulunci kuma kana da halin zuwa amma ba ka da halin zuwa yanzu misali na zauna a Saudiya na tabbatar yadda ake kwatanta musulunci a Saudiya ya fi yadda ake a nan gudu amma ba za ka yi hijira ka tafi Saudiya yes za ka tafi ne biza da umara kwana 30 za a baka kuma dole ka bar kasar idan ka ke yi majalisun su kama ka kuma dole a dawo da kai to duka ya yi ba kai ne ka kawo tsari immigration ba wani tsari ne na diplomatic na duniya da aka tsara wanda yake da cike da zalunci ba ka iya rusa shi lokacin da ya rushe kai kaɗai ba za ka iya rusa shi ba sai da taron musulmi yan wanka rusa shi to ba za ka yi ba sannan idan ka je yanzu ka zauna a Saudiya an baka residential permit kana zauna a Saudiya su ma suna da wani tsari na zaman kasar su a matsayin ka nan da ba dan kasa ba ko kiran sallah ba za ka yi ba duk karatun ka a ga shi cikin wata matsalar kenan an ko kai kiran sallah kai limanci ba ruwan gwamnati da kai za a je wani matsayin da ba za ka yi hudubar juma'a ba sai gwamnati ta riga ta yi screening din hudubar kafin juma'a ta zo
abin da zaka faɗa ya dace da kudurin gwamnati ko bai faɗa ba karka kawo rudani a nan gurin ko zaka hukumar juma'a yadda kaga dama kun saka ne da kai kake da dama da ka kafa daular musulunci a garin ka sai kai ka gudu kai uzula ba hijira ba kai za ka tsaya ka kafa ta a garin ka ka yaƙi munkari ka basira da kaifin hankalin da Allah ya ba ka fito da sha'air din a gansa a fili a rika ganin dandazon ahlus sunna akan kowane titi da kwararo da ka gan su sai mahun fi wujuhi ga gemu ga kamala ga amana ga rukun gaskiya ga jarunta duk abin da kake so ga su mazahar ɗinsu yayi rinjaye haka za ka yi sai ka ji tsoro ka gudu ma'ana ka kasa yin jarunta. Abdullahi dan Mas'ud suratul rahman ta sauka wa zai karanta ce gani ko shi ko Mu'az cikin su wani ya je a ɗakin Ka'aba yana karanta ta ana jifan shi da dutse dutsen karshe yana faduwa a kansa yana faduwa yana zuwa tabaraka kasmu rabbika dhul jalali wal ikram ya suma aka farfado da shi yace wa da gari in na samu lafiya zan je in kara mai ka ta guje shi ji a madadin kai haka sai ka gudu ka tsaya a buga ka ce su ce dagutai su faɗi dagutanci ka faɗi ayoyin tauhidi dan bid'a ya yaɗa bid'a ka kada ƙararrawar sunna kowa ya ji amma ina amfanin ka gudu ka bar masu munkari suna yaɗa munkari na amfani to almustadafina min ar-rijal wanda ba su da ikon yin hijira saboda garin sun rasa garin da za su je na imanin sai dai ko su koma daji ko su zauna a nan ko kuma garin da za su je na imanin ba su da kuɗin zuwa inda zai je Afghanistan zai samu mafaka to waye yake duk dan Najeriya ne yake da kuɗin tikitin da zai tafi Afghanistan ko kogon dutse zai samu ya je haɗe da yan Taliban ko yan Tanzimul Qaida a yi ta yin musulunci a can gurin a cikin kogunan dutsuna baya da wannan kuɗin da zai tafi wannan ko ya je cinye kaza duk inda zai tafi nan gurin ko ya ƙetara Tadi ko Kamaru yancin addinin da kake da shi a Najeriya ya fi na Tadi ya fi na Kamaru ya fi na Niger ya fi na Jamhuriyar Benin duk ƙasashen da ke kewaye da mu kai ɗan Najeriya ka fi su yancin addini wallahi yadda ɗan Najeriya ke da yancin addini ko ɗan Saudiya bai da shi akwai abokananmu wani dan Libya ne wani dan Algeria ne wani dan Tunisia wallahi da aka yi hutu lokacin muna karatu ba sa iya zuwa kasashen su in ko mutum zai je kasar sai ya canja kansa fasali shine daga duk idan mun zo sai mutum ya je a aske masa gemun sa gaba daya ya gyara gashin bakin din sai na mushiyar ya sa yayi zanzaro ko ya samu dan sufi ya dame sosai sannan in ya sauka a kasar su zai je gidan su lami lafiya amma da ya sauka da alamar idan lafiya da gemu wallahi daga airport za a kwace passport din shi ba shi ba sake fita kasar wani kuma daga airport sai kurkuku irin su Algeria irin su Tunisia akwai aboki na dan Libya Abdullahi sai dai idan an yi hutu ya buga iyayensa waya mahaifansa su shiga jirgi daga Libya su je Cairo shi kuma ya shiga jirgi daga Madina ya je Cairo ya haɗu da su a can wurin sai sati biyu ko sati uku sai ta koma Madina sannan su kuma su koma Libya amma in yi je da gemu da kwalba za a yi masa aski Gaddafi din nan da yake da wani musulunci ake ganin shi a matsayin wani hero a nan Najeriya yau kabar gemu saukar kasa mai na ruwan ruwa da kai suke da raunin da ba za su iya hijira ba su wannan ba su yi hijira ba kuma ba su da laifin komai dan Allah ce illal mustada'afina min ar-rijali kar ka ce mata ne kada ko mazaje kuma su aka fara gabatarwa wani nisa'i da mata wani wulidani da yara la yastati'una hilatan ba su da wata dabara wala yahtaduna sabila ba su san yadda za su ma su je inda za su hijira din sai Allah ce fa ulaika asallahu an ya'fu anhu irin waɗannan Allah ya yi musu afwa wa kana Allah afuwan kadira Allah mai afuwa ne mai iko ne wa kana Allah ghafurur rahim ne wa kana Allah afuwan ghafura Allah mai afuwa ne mai gafara ne Allah ya ce yayi gafara kai kace bai ayyada ba duk wanda bai hijira ba kai ba ya masa gafara ba shi bai wanda aka wa ya ce ya kai kuma kace ba ayata ba shi ne fa halin da ake ciki wannan kashe-kashen guda uku ba a yin sa sai da ilimi ba a yin sa da fauda ba a yin su da rashin tunani ko ba a yin su da garaji dole sai kai karatu to amma abun mamaki wai sai ka karantar da mutum sai kuma cikin karatun da kai masa sai kuma ya dauki wani abu sai kuma ya zo kuma zai maka wa'azi